Kano ba wanda 'yan Kwankwasiyya suke bi ko Madugun bai isa ya je guri ba sai Baffa Buci ya je, kawu Sumaila ya je. Amma da Baffa Buci ya fita, wannan cin mutunci ne busimar ba, saboda ya ja mutuncinsa bai yadda a ci mutuncin iyayensa ba. To duk ɗan Kwankwasiyyar da ya ce ma bai hango alkiyamarsu ba, ka ce ƙarya yake. Kawai shure-shure ne baya hana mutuwa. Haka alkiyamar mu ta kama ta siyasa a lokacin ba yanda zamu, amma wallahi yanzu ko kusu ko kan kusu duk rara gefen da kuke ma na maganar shigowa APC, Tinubu ya rufe kofa close. To alhamdulillah dole mu gode wa Allah, kuma abinda muke gaya al'ummar jihar Kano, ba ma boka ba ma malam, amma duk abin da muka faɗa gashi yana tabbata. Ba abin da ya kani wannan gidan irin ɗan maganganu haka da nake ji akan ficewar rep da suke ficewa daga ƙungiyar Kwankwasiyya. Duk abin da muka faɗa mutane mantawa suke. Ita Kwankwasiyya kabarin Bature ce, na ciki ne ya san wace ce Kwankwasiyya, kuma na ƙasan da ake takawa shi bai san me ma Kwankwasiyya ba, kawai shi mabiyi ne. Abin da ya ban mamaki har na shigo, saboda mun tsaya muna kallon gwamnati da duk shirman da take yi, saboda akwai lokacin da za mu fito duk wanda take da shi a media, ba wanda ba mu san shi ba, ba mu san kalarsa ba, ba mu san waye shi ba, ba wanda ya isa ya ce kule ba mu ce majas ba. To wannan fitar injiniya Sagir Koki, Malam Dan Ile, duk ɗan Kwankwasiyya tun daga kan Madugu zuwa ƙasa, duk wanda ya ce ma yana murna da fitarsa ko ya ji daɗi ko waye Sagir Koki, ka ce mar ni na ce ƙarya yake. Saboda dalili akwai 2-3 zuwa haka da suka faru. Akwai tsohon sakataren gwamnati Baffa Buci, duk Kano in dai ɗan Kwankwasiyya ne kai, so kake ka ji muryar Baffa Buci, domin yanda ya hana kansa bacci yake kwana a INEC sai da ya tabbatar ya karɓo sakamako. Duk Kano ba wanda 'yan Kwankwasiyya suke bi ko Madugun bai isa ya je guri ba sai Baffa Buci ya je, kawu Sumaila ya je. Amma da Baffa Buci ya fita, wannan cin mutunci ne busimar ba, saboda ya ja mutuncinsa bai yadda a ci mutuncin iyayensa ba. Kawu Sumaila, duk ɗan Kwankwasiyyar da ya ce ma wai yayi murna da fitar kawu, ka ce ƙarya yake. Kawu ya wuce wanda za a raina a siyasa. To haka ita Kwankwasiyya take, haka Kabiru Alasar Ruru, duk wanda ya bar su sai sun ci mutuncinsa. Haka suka yi wa Kofa. Shi ne in ka ɗau ɗan Kwankwasiyya ka musulta shi da cewar duk iliminka, duk darajarka, duk ɗaukakarka, billahi lazi in ka bar shi sai ya ɓata ka. In a Kano babu mai zunubin ka, ba mai aikata sako irin naka, in a Kwankwasiyya kake, wallahi sai ya ce ma mutum mai mutunci mai daraja. Wannan aƙidar su ce. Ai su kawu Sumaila, su Kabiru Alasan, su Kofa, su Alima Dakin Gini, su Sagir Koki, su suka tura motar. Da suka tura sai aka ce mutum ɗaya ne zai sha daɗin motar. Suka ce su kuma wakilan al'umma ne ba su yadda ba. Kuma in baka manta ba, akwai boys da kuka sa na Abdulrahman kawu Sumaila. Ya ce in dai akan wannan ne na faɗa, gwamna kai Allah zai tambaya haƙƙin al'ummar jihar Kano ba Kwankwasa ba. Me laifinsa? To ai sun koma gefe suna muku gwado, sun ce buhu kuke ɗauka cike da billahi azim, Malam Dan Ile, da iliminka da darajar ka ɗan binni ne kai, ba a mangala aka kawo ka ko a roka ba. Mun san abin da muke, lokacin da muka dinga barin nan saboda zaƙin gwamnati, muka dinga bari ana cewa su je in mata gaida Aisha waye, ana gaya musu. Wallahi shi ne silar waɗuwanmu zaɓe, Allah ya ƙaddara ba za mu ba. Kuma ka auna da ƙuri'a nawa ta haram ɗin suka kada mu, 100 ce da wani abu. Dukkinka da Abdulrahman kawu Sumaila a Kano ta Kudu zai iya baka ƙuri'a 500,000.
a wancan lokacin zai iya baka a yanzu da yake ma taimakon jama'a ko fa zai iya kuri'ar da muka rasa wa'annan rep din za su iya zaka ce gaba ɗayansu ba su haɗa kuri'a 200 ba. Anya Black kana duba yiwuwar Kwankwasiyya da ayyukan da gwamnati take yi a Kano ko kace za to malam dan ile ka zo gurin ba a taba lalatacciyar gwamnati irin wannan gwamnatin ta Kano ba. Lalatacciya kuma Wallahi ba a taba gwamnatin da bata san ina za ta ba me take ina ta nufa wallahi sai wannan gwamnati. Ga hadimanta nan kullun suna da Allah ka bari malam da ka ji mun yi shiru sun nemi alfarma Black ka kyale ni na ci abinci kuma na kyale ana cin abinci in na zo da tone-tone duk abin da ake a gwamnati ana gaya mu kuma ni ina da amini na a gwamnatin duk abin da ake kawai na kyale a ci abinci ne amma gwamnatin da ta zo ba majalisar dokoki ba tazartarwa ba MB ba komai ta rushe wa 'yan kasuwa dukiyarsu sama da ta biliyoyin kuɗi saboda buƙatar madugu malam ɗan ile gwamnatin da a shekara 3 ake neman cika babu aiki na biliyan 1 da wannan gwamnatin ta gama ta kammala talakan jihar Kano da al'umma da addinin mu yake mora babu shi da ta ɗaura kyalle ta yanka babu shi kasu ce adawa ta rufe maka ido ga ba adawa ba da Allah wannan kowa sallamarsa ake kowa sallamarsa ake ka tambaya waye ya zuba kwalta hanyar sharaɗa wannan kamfani ne wanne kamfani ne ya zuba ta can wanne kamfani ne duk sallamar mutane ake ina tabbatar maka wannan gwamnatin alfarmar sayyidina rasulullahi sai ta riga rana waduwa gwamnati shekara 3 ta to babu aikin 1 biliyan naira da ta ɗaure jan kyalle ta yanka sai kanti da fitilin titi kuma yanzu ko wannan gadar da ta kofar dan agundin da ta tal'udin waye dan kwangilar wanne kamfani ne wa aka ba yake kwangilar babu a fito a gaya mana a nawa ake yi kuma dan ka ɓara kwalta ka yi waye wannan baya cikin aikin da gwamna zai kamata ya a ce 'yan majalisun jiha kake ba suke yi amma kowa an takure sai kwaran dinka shi za a dinga ba ayyukan jihar Kano yana yi su masu wakiltar al'ummar kawai komai ba za a yi shi na adalci ba sai abin da kuke so za ku yi to duk ɗan Kwankwasiyar da ya ce ma bai hango alkiyamar su ba ka ce ƙarya yake kawai shure-shure ne baya hana mutuwa haka alkiyamar mu ta kama ta siyasa a lokacin ba yanda zamu amma wallahi yanzu ko kusu ko kan kusu duk rara gefen da kuke ma na maganar shigowa APC Tinubu ya rufe kofa close